kwalba sarkin gida kowa ya masa. Na yi tsaye ba mai iya nuna min yasa. biyar fa na gani ana. Duk da haka ki rike kudin aurenki, na san zaki yi miki amfani wata rana. Akwai dalili. When an innocent man is about to perish through the cowardice of his pretended friend, akwai dalili. Ɗazun ba tare kuka fita tare da Bilkisu ba? Lafiya? Dole ya cuce ni. An fice babu abin da bai sha. Wannan masifa wace irin masifa ce? Akwai dalili. When a desperate, pathetic fool plays a fast one on you, akwai dalili. Ya naji kuma kana kuka? Ina police station. Sani me kuma kai ma police? Na sani cewa mutane da yawa suna da hakki akan aikata kisan kai. Gaskiya ne. Ba san taɓa la'antar ka ba. To ta yaya? Akwai dalili. Na yi miki alƙawari. Babu wanda zai ji wannan magana. Akwai dalili. Bana so in karya alƙawarin da na ɗauka. Objection, my lord. Squad places. Bilkisu mace ce kamila wanda ta kintsa kanta a tsawon rayuwarta. Ko abin da muka iyaka muka dasa ta gabani da mahaifiyarta mana ta kuka. Wannan shine dalilin rasuwar Bilkisu. Kuma ina ganin da wannan nake roƙon wannan kotu mai adalci da ta zartar da hukunci mai tsanani akan Nura wanda ya aikata wannan laifi, wato capital punishment, ba dan komai ba dan hakan ya zamo ainihin darasi ga mutane da ba su ɗauki ran bil'adama a bakin komai ba. Ya mai gina mai shari'a. Kisa na raba kashi uku ne a shari'a. Akwai kisa na kare kai, ma'ana self-defense. Exhibition of disloyalty, treachery and unfaithfulness in the extreme. Akwai dalili. His dreams and hopes are shattered. Now he's back with greater violence and vengeance, and he's unstoppable. Akwai dalili. Screenplay, Jamilu Nafsin and Shafibu Daudagiwa. Producer, Abdullahi Abbas. Akwai dalili. Directed by Falaluddin Nurai. Why? Samuel, room service. Hello, reception. Suna na Sardai. Ina mai baki shawara da ki bar garin nan. Idan kika yi kusu da muka sake haduwa, za ki bar garin nan ba a jirgi ba, ba kuma a mota ba. Ki sani, sau ɗaya nake yin wani. Kai. Sannan ya aiko min da wani sako. Ban gane ba. Ba a azumin nafila a Ramadan. Idan ta yi nafila ta bar farilla. Kuma akwai horo. Horo mai tsanani. To me yake nufi da haka? Ki, Jabir ko kabari ya shiga sai ya fita. Ina wayar da kai amfani da ita ka buga waje. Waya kuma? An ga raba mana mulkin nan gida biyu.
kai karamin alhaki ne. Gani da gidan yari. Basaja. Nasarata ta samu asali ne ta ɗauka ta da ake yi ɗan karamin alhaki. Ni kuma babu a hanyar da nake amfani da ita wajen ba mutane mamaki sai ita. Kai ma sai na baka mamaki. Wallahi an bugu daga haba wada ya haba barawo ya kai Basaja. Na yi katangar karfe na zama bumbar dutse kaya take sasar ce Basaja. Na gama dubin karfe makiya zan zebe masu yin soyayyar Basaja. Mun ga katangar karfe mun ga bumbar dutse kaya take sasar ce Basaja. Mun ga madubin karfe makiya zan zebe masu yin soyayyar Basaja. Ki kula ni na kula ki yaba ni na yaba ki kusanto mana har zuci nufi na rike ki da kauna da zubin gara a ce an na baki yarda da madauki na san ki da kirki Ni ko kai na rike na ga masoyi ko da an tambaya za na faɗi kai na tiyayi yau ka zama kambun karfe Basaja. Kowace mace babban yarinya ce a lokacin da ta fara mafarkin samun 1.5 biliyan. Wai ki wuce irin sakarya ce. Ya ana magana 3 biliyan naira kina magana wata da gidan nan. Basaja. Zita zo gurin nan. Ina fargabar Zita mai damu baya. Baka san cewa Jabi zai fito ba. And I will personally see to that. Jabi. Dakwa Tara I'm sorry Z. Watan yarinya Har na ji daɗi wallahi. Ke? Kin san yadda nake jin ki a cikin raina kuwa? Ya ga bai ji na. Hana to talk to me, what is it? Yana da aure ashe, haddada. What? Na yadda da shi yana da nasibi duk abin da ya taba in Allah da sai an ci riba a kansa. Ina tunanin sai na tafi wajejen Jigawa zan samu shi. Alƙibla. Ofishin mijina na ga kin fito kuma kin ga dole in tambaye kin ce me ya kawo ki me kika zo nema. Zai kai kamar shekara ɗaya. Bawo Kirat. Kina so ki ce duk yawan tafiye-tafiye da yake yi tare kuke da shi kenan? Eh, amma wani lokaci kuma muna zama a gidana sai mu yi sati ɗaya. Just one hell of a human being. Zarge mugun kulli. Alƙibla. Ba fa zaki da mamu miji in zo in tambaye ki ke shiru fa. Wata maganar ke ta da wata. Ha, na shiga uku ne ka. Me? Haba, Allah ya sauke. Allah ya kiyaye. Uwar ƴaƴana ke tsaya ki jifa. Akwai wani lokaci da na yi tafiya Nijar, siyo didi. Wow. Shirin kamfanin Orai Films and Distribution Company Limited. Alƙibla. Me gida? Ya aka haka kuma? Ke dai bari. Wallahi aikin Allah da wahala yake. Aiko da na yi fakin da mota na fito. Wuf! Ina fada gidan. Wutar na ci take wallahi na shiga na ɗauko yaron nan. Sai wani mutum ne mutumin Allah ya shiga gidansa ya ɗauko wannan rigar ma da ke gani a jikina wallahi. Kawai mayaudari. Alƙibla. Hotun da kin dawo 'yan mata a zuciya na saka kikin cancanta ki bar batun mai kiyama masu yin wuta dan sai da su ne ake da inganta ina da kima ne kallon 'yan mata baby ki sani umma wa mazarata. Alƙibla.
ƙarya ba zai ji kunya da tsoron Allah ba. Ya ce min ya yi tafiya alhali yana garin nan cikin Abuja tare da wuta. Balle ki wace ce ke wanda ke gobe zai miki haka ba? Allah ya baki hakuri kai ma kai. Me kuke nufi? Ya hakuri. Ya hakuri ba na baka hakuri ba. An da hakura. Ba da umarni ba da irin wannan masifan kyau haka na saka